Yeah, what I give about the turn up. I'm here right now with my favorite DJ Mario Sokoto. Slow it down, chill, banga, down, chill, banga, down, chill, banga. DJ Mario Sokoto. Sanar keke soyayya zan miki kyakkyawan adani. Na zama dan gatan soyayya, zan yi rawa ta yau ba kunya. Akan kini kuma tafi na shirya, zan sa makiya na ki duka sijinya. Dan keke ka fito da ni daga ƙwarya, budurwa ta mai tarbiyya. It's DJ Alios on the mix. DJ Mario Sokoto. Wannan shine DJ Alios LG a basu sauti. Wai ana ta wani maganar sauti na ce kai ku tsaya ku ji. Sautin DJ Mario shine na daban. Wallahi Allah bayan keto ba kowa ginji. Kai sura guda ɗaya ce ba kare malam in ka ganta sai ta sanya kayo haraji galafa kyawawa idanu birgewa sai ma ta takawa sai aka ji ya mishinta yana ta ƙaraina maganar ta idan na tunana sai in ji ba ciwon na dukkana warki ya Obisi zamana zafi ki sanya jikina ya ɗau zafi jika ne da soyayyar ki sanyi ƙaunar ki ta sanya jikina ɗare rufa mini bargon sanki Kuma kun san komai kin fi su mata a kyau da zubin su wurakan a zo maganar halin ki shi yasa na ji na kamu na damu kuma na ɗimu Yes, yo, it's Mickey the Vibe. I'm here with the superstar worldwide DJ Alios. Hey, my cousin, Kumai. Sarki na masoya sarauta jiyan naɗa ni a kanki. Na riki sanda a kaina na saka hula ta mulki. Waye ta ɗanke faɗa mini take shaida fushina. Wanda yake sa kishi na alfarma a wurina. Wanda yake kinki to ni da shi sai yaki. Wallahi Allah cikin mu sai wani ya karar mana. Sauti daga DJ Aliyu LG. Ya kake zani sayar da rai in nemo suna. Yeah, what I give about the turn up. I'm here right now with my favorite DJ Mario Sokoto. Slow it down, chill, banga. Sai na ki sai ya kasance kin wuce komai a fakaice a cikin raina. Kina da idanu kyawawa yau sai makin darawa mai nutsuwa da ke banga kamar ta ba ko a misali shi yasa na jira ka mu komai buri na in samu ayo kamu ki da ki ne a ran soyayya.
Wannan shine DJ Alias LG a basu sauti.